Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Da farko dai ina ba mahaifiyata haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Da ko wani postin da na yi jiya cewa zan yi aure, so ba gaskiya ba ne. Abin da ya sa ko na fito na yi magana shine kiran waya ya yi yawa, kiran waya ya yi yawa. Ana kirana, ana kiran 'yan gidanmu har hajiya na ma da kanta an kira ta a waya. Aka ce mata wai zan yi aure, wai zan yi aure. Ita abin sai daure mata kai, sai ta yi min magana. Me yake faruwa kaza kaza, sai in ce mata wallahi hajiya kin ji na bata labari, sai ta ce min to ai wannan bai kamata ba. Wannan kun yi kuskure, ba haka ake ba. Yanzu misali idan auren naki na gaske zo shi ko kin faɗa ba za a yadda ba saboda wannan abin da kika yi din. So wannan ba daidai bane. Na ce mata to shikenan, na bata haƙuri. Na ce mata insha Allahu rabbi haka ba zai sake faruwa ba. Akwai ƙawaye na da abokanan arziki da suka dinga ɗauka suna yin posting. Sun ɗauka da gaske ne, ni ma kuma na biye musu. Na ce musu haka ne da gaske ne. To dan Allah dan annabi duk wanda wannan abin ya bata mishi rai, dan Allah dan annabi ya haƙuri ya yafe mini. Da farko abin da ya faru, na je wurin hoto ne. Ina yin hoto sai naga Abdul ya zo shi. Da ya zo sai na ce mishi kaifa daga ina? Sai ya ce mini wallahi motar ki ma na gani sai na hauro. Sai na ce mishi aya, sai ya ce min kawai tun daga ki bara na yi miki interview, irin wannan interview din da nake yi. Sai na ce mishi to shikenan ba damuwa. Sai ya ce amma kin san me ne, kafin nan a mana hoto mana mu daura mai posting kaman za mu yi aure, abin zai trending, zai ja magana. Ana cikin magana abin kawai sai mu sake wannan interview da na miki, sai mutane su gane cewa ai ba gaskiya bane, wasa muke yi. Sai na ce mishi to shikenan ba damuwa. Sai aka yi mana hoto, da aka yi mana hoto sai aka tura min hotunan, sai na tura mishi. Da na tura mishi sai invitation card hakan nan da waya dai sai ya sa hoto sai ya turo min, sai na yi posting, shi ma sai ya posting. To ana ta kiran waya. Kiran waya ya yi yawa. Kuma abin da karfin abin da ma ya sa na fito na yi magana, yace naga hajiya ta nuna min bacin ranta sosai. Abin ya daga min hankali. Wallahi abin ya daga min hankali sosai ba kaɗan ba. Dan Allah dan annabi ina roƙon ku yafe min. Dan Allah dan annabi ku yafe min wannan abin da na yi. Ku yi haƙuri ku yafe mini. Insha Allah rabbi haka ba zai sake faruwa ba. Duk abin da zai daga mahaifiyata hankali ba na san shi. Wallahi.